Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma shirin namu zai yi magana ne akan wani darasi mai matuƙar muhimmanci tare da ilmantarwa da kuma tunasarwa har ma da faɗakarwa. Wannan shiri namu a yau zai yi magana ne akan wato mace mai juna biyu. Lallai wannan al'amari ne da ya kamata a ce dukkanin wata mace da wacce take da aure da wacce ma ba ta da aure ta saurari wannan al'amari. Lallai mata masu ciki suna shiga wani irin yanayi, musamman ma idan aka ce yanzu ne ta saba, ma'ana yanzu ta fara, wato bata saba ba kenan. A yayin da mace bata saba ba, takan tsinci kanta musamman in sabuwar samun wannan juna biyu ne. Za ta kasance cewa tana fama da wato larurori tare da wasu canje-canje sakamakon al'amarin da bata taɓa jinsa ba ne a tattare da ita. To a nan wurin ya zama wajibi mazajen mataye masu juna biyu su tsaya su ba wa wato matayensu kulawa, domin suna buƙatar taimako a koda yaushe. A yayin da suka shiga irin wannan hali na rashin jin daɗi, babban abin da yake faranta musu rai shine ya kasance mazajen nasu suna kusa da su kuma suna lallaɓa su, kuma sukan iya wato nuna musu cewa wannan fa ba wani abu bane da zai tayar da hankali, da duk wasu kalamai da za su janyo hankalin uwar gida ya kwanta, saboda ta tsinci kanta a cikin yanayi na rashin jin daɗi. Lallai wato mace mai juna biyu mace ce da take buƙatar kulawa a koda yaushe, sannan a ringa sanya ta nishaɗi a koda yaushe. Ko yaya aka ga mace mai juna biyu tana cikin damuwa, yana da kyau a ce an warware mata ko kuma an magance mata wannan damuwa da ta tsinci kanta a ciki, domin hakan yana da tasiri matuƙa wajen haihuwarta da kuma abin da take ɗauke da shi. Amma a wani lokacin za ka ga cewa wasu mazajen ba su cika kulawa ga matansu masu juna biyu ba, musamman ma idan aka ce cikin ya kusan isa haihuwa daga wata 6 zuwa wata 9, ko kuma ma sai ka ga cewa abincin da za su ci ma ba a cika kulawa da shi ba. A nan wajen ma wato darasi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, abincin da ya kamata mai ciki ko kuma mai juna biyu ta ringa amfani da shi. Ba ko da yaushe ko kuma kowane irin abinci ya kamata a ce mace mai ciki tana amfani da shi ba, domin wani abincin za a ga a ido kamar mai amfani ne ko kuma kamar zai amfanar da wato ainihi ita mai juna biyu, alhalin kuma wato ba zai mata wani amfani mai yawa ba. Yana da kyau a tuntuɓi wato masana a irin wato nau'in abincin da ya kamata mai juna biyu ta ringa ci, domin hakan zai taimaka mata wajen haihuwa cikin nasara ba tare da wasu matsaloli ba. Sabida mafi akasarin abincin da masu juna biyu suke ci idan ba a kula da shi zai iya janyo musu matsaloli, kuma ba ma wai iya kasu kansu ba, hatta abin da za su haifa zai iya kasancewa ya zo da wasu 'yan matsaloli a jikinsa. Amma idan an tambayi masana, musamman a yayin da ta kusa haihuwa ko kuma tun farkon ɗaukar cikinta, yana da kyau a ce tana cin abubuwa masu matuƙar muhimmanci masu gina jiki da gina lafiyar jaririn da take ɗauke da shi. Wannan shine abin da ya kamata a ce kowanne mazaje na duniya sun ɗauka akan matayensu. Muna godiya ga mazajen da suke kulawa ga matansu, waɗanda kuma ba sa kulawa da matan nasu, muna kira a gare su da su dawo su ci gaba da kulawa da matansu yayin da suke da juna biyu. Auren So TV, muna godiya masu kallon mu. Ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa a nan gaba. Mun gode.